uwar dashi. Rainin hankali ba ta ji. Wai da Allah wa ke kira na haka ne? Ni ce nake kiran ki. Yan rainin hankali. To faɗa min abin da zaki faɗa mini. Kin taso ni bacci. To daga bacci ne taso ki ko? To abin da nake so da ke. Tun da kin taso. Ki je ki ɗebi ruwa ki min wanke-wanke. Bayan kin gama sai ki zo ki ɗebi kana ki je ki wanke. Ina fata kin gane. Wanke-wanke? Eh. Wai ke kike aure na ne? Yau ba ni ke da aiki ba. Ke kike da aiki. In kin ga dama ki, in kin ga hagu kuma karki. Ba za ki ba abin da na gaya miki ba kenan? Ba za ki ba abin da na ce miki ba kenan. An baro gidan talauci. An taho gidan maiko. Ana lashe baki ko? To za ki koma inda kika fito. Talauci ba. Naga abin da ke gidan su gizo shi yake gidan koki. Akwai wanda ya kai ku talauci ne? Ke bari in gaya miki fa. Ko mahaifinki zai zage ni ballantana ke? Ai ke ma mahaifinki bai sai zage ni ba balle ke. Ke? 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 Ke. Nike gaya wannan magana? Kai jarbutar malam. Lalle. Daga Allah ne. Sa'ad da ce ni? Sa'ad da ce To ni? saboda sa'ad da ce Sa'ad da ce ba za ni? ki bari ba za ki bari ba. To ana cika kake daure mata gindi. Na daure mata gindi. Kake daure mata gindi yarinya karama take mu da shi. Yarinya karama ba abokin zaman ki bace ba. To abokin zaman na sai ta zaina mun hankali. Reno hankali da kai miki. Da Allah kamar da Allah. Haba Dan alai. farin cikin da kike so ki karasa shi. To shikenan. Bismillah. Ya mu ji amarya. Batana. Kike shi ta. Batana. Batana. Ana jama kashe ta. Ana jama kashe ta. Wallahi ki kashe ta wallahi ina shaida ko a gaba alƙali ni da shaida wallahi ke kika kashe ta. Ko kashe ta ba Allah. Kila da Allah ki tashi wa yo Allah. Salai. Waya Allah. Salai ki tashi. Uwar dashi. Uwar dashi. La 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 uwar dashi. Gatanan, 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 uwar dashi. Uwar dashi. Uwar dashi. Na rikici a kan duniya, rudinta ne mun kawalwaliya. Na rasa dama na shiga sarƙaƙiya. Ni jawo kaina taimakon kalki bidaya mai rahama. Da farko dai Hajiya sunana Aminu. To. Daman abin da ya kawo nan shine na ji yanayin da kuke yin kasuwancin ku anan, to shine abin ya burge ni. Shine na zo ko ni ma za a dan sani a cikin hannun jari. Yadda za a yi mana yaro? In dai ka zo da 'yan cittakka, ai sai a anta ya ka a cikin wannan kamfani namu mai albarka. Wannan ba abin damuwa bane. Na zo da abin da ya dace a sani da shi. Yawwa! Na zo da naira 250. Nawa? 250. Kai da Allah dakata. Nawa ne naira 250? An gaya maka ƙananan harka nake a nan gurin?
250 turaren da zan fesa, zan shafa, zan siya da su ko kuma takalmin da zan sa. Dakata in gaya maka yaro. Ai kuɗinka idan ba su kai miliyan 5 ba, daga miliyan 5 abin da ya sama to shine za ka iya shigowa kamfanin nan ai harka da kai ma ka san abin da ka san. Amma me wani 200 ka dallata ta tashi. Me wani 250 an gaya maka ƙananan harka muke yi a kamfanin nan? Ha? Za ka tashi ko kuwa? Ka je sai ka shirya, in ka shirya ka zo, in ka shirya sai ka zo sai a baka abin da ya dace da kai. Amma me to 250 bata suna kenan. Ka dubi kamfani irin wannan, menene ban zuba ba a cikin kamfanin nan? Ka duba kwamfutoci ma kanta guda nawa ne a gabana. Ka zo ga wani zancen banza zancen wato wai 250 har kana sake maimaita. Uwar dashi. Aminu. Gatanan. Uwar dashi. Is she accept? She did not accept me. How? She said the minimum requirement is 5 million naira. 5 million naira. Yes, it's what she said. You have to get up, get the money, but this company is very important. But be a good boy. You have to go and find the money and bring her home. Because if this company is very important. Do you know what? I'm going to try my best. Any way to find this money. Right or wrong, I'm going to find this money. I know that I'm a man. Even you don't tell me, I know that. But I'm going to find that money. Right or wrong, I'm leaving. La uwar dashi. Gatanan. Uwar dashi. Hello? Mrs. Z? Come here. I say come. Okay. Uwar dashi, rikici ko kuma zamba haka yake samu ko rashi, wannan daga Allah ne. Uwar dashi. Mrs. Z, that Alhaja has gone? Yes, sir. Open the drawer and take 10,000 naira. You hear? I'm going somewhere. Just now. Uwar dashi, rikici ko kuma zamba haka yake samu ko rashi, wannan daga Allah ne. Uwar dashi. Uwar dashi. La uwar dashi. Gatanan. Uwar dashi. Na rikici akan duniya uwar dashi. Rudin sani. Oh, Samira! How for a long time? Since when we leave school, I did not see you again, Samira. Where have you been since? I don't leave the town, that is why. Oh, wow, Samira, look at your girl's beauty. Thank you. Why you look like this? Samira, my story is a long story. Samira, I went to find a job, but the woman told me that I should bring a minimum payment. When I bring the minimum payment, the woman ran away. I don't even see her again. Na je na nemo kuɗin na kai mata, but the woman cheat me. I don't even know where she is now. Na neme ta, ƙarshen labarin da na ciwa aka yi ma tana prison. Ta cuce ni, ta cutar da rayuwa ta Samira. This is not good at all. This is not good. Ban san ya zan yi ba, Samira. But let me tell you one thing. I have my father brother. He's the best lawyer in the world. Idan na haɗa ka da shi, insha Allah zai kwaɗa maka aikinka. Insha Allah. Samira, I don't know how to thank you, Samira. Thank you very much, Samira. Thank you. Thank you very much, Samira. Samira, so dama haɗuwa na da ke yanzu alkhairi ne, Samira. Duma, she is a very mad woman. She cheats my life.
She collect the money and she went alone and leave me. Samira. Thank you, Samira. Can I get your phone number? Because I don't have phone again. Anything has changed, Samira. Everything has changed. I don't leave my phone at home. But don't worry, zan zo. Ai kuna nan gidan nan da kuke yanzu. Muna gidan. To zan zo sai in kawo maka phone number. Sai ma in kawo ajiyar. Sanin baba. To shikenan ba damuwa. Thank you very much, Samira. Bye bye, take care. See you. Okay, thank you, Samira. Ai ni ba ma dakata. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na gajiya. Lafiya? Alhamdulillah. Al'amura. Lafiya lawa. Ya gida. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Da Allah a dai haƙuri. To. Ka gani dauke da yarinya. Bare kuwa. Wato iyali na ce muka samu sabani da ita. To subhanallah. Kuma ka gani bako ne. Saboda haka bai kamata na zauna da yarinyar nan a gida ba. Gaskiya ne. Naga ya dace na kawo ta gunka a matsayin na makoci na zuwa nan da wata biyu insha Allah. To ai ba da. Idan Allah ya sa muka shirya da babata ta. To zan zo dauke ta. To mun kuma ma shirya ba dai sai ka rauna wa. Ai babu komai. Nagode. Yawwa to nan mariya. Yawwa. To nagode. To madalla. Nagode. Madalla sauka lafiya. Murja. na'am. Me gida? Yarinya ce Allah ya ba mu. To daga ina? Gata Maryam ce fa ta nan makoci mu. Ya ka ce nan makotan mu. Yi mana malamin makaranta? Na gane. Ita ce wallahi. Nayi wani dan abu ya samu amma dai rike ta ku je ciki in na dawo zan miki bayanin komai. Ai da mun yarinya ta gida ce. Yawwa. Allah ya tsare. Tun shekaran jiya da jiya nake ta tambaye ki. Ina kika samu kuɗi? Ina kika samu kuɗi? Kin kike mun bayani. Kin sai kwaba. Kin canja gado. Kin canja kujera. Duk kayan ɗakin nan an riga an gama canja su ranka. Amarya ce ki? Ko ni da ni nawa nake kawo miki? Ina kika samu kuɗi? Ka tambaye ni na ce zan gaya maka. In ti shekaran da kake tambaya ta na ce zan gaya maka. To menene na tashin hankali? Kuɗin wani To ba zan na sato. tambaya ba? Allah shi ya sani. Ba kuɗin wani na sato ba kuma kuɗin wani na je na ɗauko waranta na a ce kuma in ka cika tambaya ni faɗan ma ba da. Ki faɗa min mana hankali na ya kwanta. Ba za ki gaya min hankali na ya kwanta ba? To wani irin tashin hankali? Na ga dai ba kuɗin wani bane na ɗauko. Allah shi ya sani. To kuma ba kuɗin wani ba na je na sato ba. Kuɗi na ne. Kuma ka tambaye ni na ce zan gaya maka to kuma in ka cika tambaya kuma ka gani ai faɗa ba za ta yi ba. Sai ki basa. A to. Tunda ke yake zaune da kanki Allah ba ni nake in ka zaune. cika tambaya Allah magan ba dan ma faɗa ba. Uwar dashi rikici ko kuma zamba haka yake samu ko rashi wannan daga Allah ne. Uwar dashi. Uwar dashi. Uwar dashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ma Zubairu. To. Malamadu. A'a. Ba sai ka gan komai ba.
inna ilaihi raji'un. To kawai ka je ka shirya zaman makoki nata na kwana 3 ka take duk abin da zaka zauna zaman makoki nata na sadakar 7 ka kuma yi shirye-shiryen yin waina na zaman makokinta na sadakar 40. Allah ji kan Maryam, Allah gafarta mata. To bari in gaya maka, Maryam dai an gama cin farfesunta. Man Zubairu, me kake nufi? Abin da yasa na ce maka an gama cin farfesun yarka Maryam. Ba dan komai na gaya maka cewa an gama cin farfesun Maryam ba, sai dan saboda Allah, saboda Annabi. Ka duba Allah, kai wa kanka wato me ake cewa jojiman ake cewa ko da turanci jojiman. To kai wa kanka jojiman dan Allah dan Annabi tunda muke a garin nan Malam Audu yana da ƙashin arziki to bari in ga ma gidansa kaga irin akorukuran nan tab aka ciko ta da kayayyaki da gado da katifa da kayan ɗaki sabi fil in gaya maka. Ina kuma irin yar kurkuren nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dabbobi aka ciko ta da shu awaki da tumakai. Dan Allah dan Annabi ina yake da arzikin da zai rinka shigo da abubuwa gidansa. To bari ma ka ji in gaya maka, ba dan yayi ɓaddabami ba, ina jin da niyya yayi gaba ɗaya gidansa ya fante gidan sai bar kansa haka. Man Zubairu, na'am, baran je gidan Malam Audu. Wallahi sai ya fito mun da ya tambaya. Zan je gidan Man Zubairu. Kaga ka bari ka ji Malam Audu. Ba wai ka je ka tuhume shi da faɗa ba, ka je ka tinkari hukuma tukunna. Hukuma ita ya kamata ta neman maka yancinka, kar ka je ka ɗau doka a hannunka. Ba kyau. Ina Man Zubairu. Gani wallahi sai na ji ya fito mun da ya ta Maryam. Wallahi sai na ji. Ba illallah. To Allah ba da sa'a. Amin. To yanzu wai in bi shi ne ko kuma ba dai in fara zuwa gidan ATM Bashir tukunna. Yin suna na zagayo in je abin yake. Na rikici akan duniya rudin ta ne mun kawalwalniya na rasa dama na shiga sarƙaƙiya ni jawo kaina. Malam Audu, kai nake neman Malam Audu. Sai ka fito min ina ta Maryam ta shiga. Wani irin magana kake yi? Sai ka fito min da ta Maryam. Ya za ka yi irin wannan sai akan hanya. Kai maka aka yi yarinya. Haba Malam Amadu. Cika shi. Ni ne cika shi. Me yake faruwa ne wai? Wallahi yanzu nan daga bakin kasuwa na tuwo kawai ina yau kwana kawai isu kama ni da cewa wai sai na fito mata yasa kuma yarinyar nan a kadamin neman ta ake. Gaskiya Malam Audu ba haka bane. Malam Tsere gaskiya Malam Audu gaskiya ne ai. Kawai ka fito masa da yasa. Wai kana nufin ba ai farfesu da Maryam din ba? Farfesu? Wani irin farfesu kuma? Kai ka taba jin wani mummunan abu a tsakanin kaga duk inda kake yarinya kawai Malam Audu ka fito masa da yasa. Kawai kai ma kana tunanin cewar wannan magana da ifa da haka ne? To kai ka san komai kaga. Wai san gaibu? Wallahi idan za mu je sama ni da kai sai ka nemo mu ta Maryam, wallahi sai ka nemo ta. Ba zan yadda ba. Malam Audu gaba ɗaya yanzu mu je hukuma. Kai to me kana hukuma? To na yadda da wannan. Hukuma za ta iya warware wannan lamarin. Na yadda da wannan. Shikenan. Na yadda da wannan. Dan adam ba abun wasa bane ba. Mu je. Ai kar ma ya rikici ko kuma zamba haka yake samu ko rashi wannan daga Allah ne.